mutum ya ce muradin ɗan adam shine tushen matsalolinsa. Amma muradin a samu al'umma marasa muradi shi ma ai muradin ne. To tunda gunki ma ke da muradu, ina ga moyan adama. Barka da sunana Billah Big Shafati, mahaifina Billah Umafati, shine babban ministan al'amuran mata. Na zo ne na gaya maka kai tsaye cewar ina zunzurutun kaunar yarka, ku ne iyayenta. Saboda haka na zo ne na gaya muku. Yalla bai kai hakuri, an riga da an yi mata miji. Babu wata matsala. Ina da wani tsari wanda mata za su amfana da shi ta hanyar samun kuɗi wanda za su iya amfani da shi wajen biyan sadakin aurensu. Veke. Wannan fa kuɗaɗe ne abin da ya kasance dole ga ɗan adam. So na da yarka ba na har abada ba ne. So ne na dare ɗaya kawai. Wannan ya sa na kawo miliyan 10. Kun ga irin girman bikin da za ku yi waɗannan kuɗaɗen za su yi muku. Mike, na ce Mike, haka ya dace ka yi magana akan budurwa, kai wani irin mutum ne? Baka da kunya bare ɗa'a? Dakata. Ke ma na ga da wata wuta a tattare da ke. Tuna kina da aure, wannan ba matsala a wajena. Tar! Amma ke miliyan 5 za a baki. Kin san ke gwanjo ce. Shi muradi baya da kawaici kara bare kunya. Kwarai, ko sari aka sa ko jins aka sa ba ruwansa. Wannan shine. yalla bai, yadda kake ta yin dare ɗaya da kudade har miliyan 10. Tunani na zai iya kawo min ta yadda aka yi ka samu kudaden. Da yadda aka yi, kawacin tsohuwar ka kai. Da kanwarka da yarka ka tara kudade. To ai ban gama ba. Saboda haka kai amfani da waɗannan kudaden dan tsohuwa da yan wasu daina yawon bariki. Wannan wace irin magana ce? Kai kana sake wata maganar banza akan yata. Sai na mata kalbi dan banza. Waje! Vike! Yalla bai. In dai har kuna so ku gina masana'antar ku, to lalle wannan yarinyar na ganta a waje na. Wayo mai gida! Maza mu je. Wayo ina za ku yi ita. Akan wannan zaluncin da kuka yi mana ba za ku taɓa sha ba. Ubangiji sai ya tsina muku albarka. Kuma ko ba da ko ba jima sai kun taɗe. Azzalumai kawai. Ba za ku gama da duniya lafiya ba sai kun taɗe. Wannan kasar ba fari ne yake lalata ta ba. Face tsinuwar miliyoyin matan da aka zalunta. Na ja layi na shigo da'ira. Duk wanda ya cancanci gashin bakinsa ya shigo in ya isa. Kai bi mun ta kan banza. Waye kai tukunna?
Ni ne wanda zai auri Ammulu. Mutumin da ya zo domin ya koma da ita gida. Oh, na gane. Dama aka ce an yi mata miji. Kai ne ashe? Kyakkyawan tayi ne wa surukanka. Tunanin gargajiya ya sa suka ƙi. Saboda haka kai ma yanzu ina yi maka wannan tayi. Ni zan baka 10 abin da ka bayar. Ka kira taron 'yan jarida ka gaya wa kowa cewa ka zamo ba namiji ba tun da ka ziyarci Aditya Pram. Kusan duka mata sai sun ji batunka. Kai ne zaka bada miliyan 100? Kai a wato Dan autan Annapurna ma, jikan Raja Ramachandra Naidu, magajin gaskiya na duk wata kadara da take Aditya Pram. Danwa, idan ka sheke wannan yarinya ta zama taka ni kuma fili ya zama nawa. Ni kuma zan tabbatar da cewa kai mutuwa irin ta kare. Babana ya ce babu wanda ya kai ni yawan shika a nan. Kai, wace karikicen magana banza kake yi akan wani yawan shika? Ni tun ina karamin yaro ma na kike ta kundi shika da kafarta ba za ka kamo ba. Idan lambar yaban shika gare ka na jiha, ni kuma lambar yaban sara gare ni na duniya. Na rantse da ummata. Kada ka bari abin ya kai mu ganan. Fece. Ciro takalminki Ammulu. Ki ciro dan Allah. Baba, Shin da gaske kai dana ne ma? Fili eka 200 da kuma miliyan 20,000. Haka na damƙa ma a hannu kamar alewa. Amma ka kawo masa yarinya na dare ɗaya ka gagara. Billah, zan kawo ma ita har masaukin bakin ka yadda kake so. Bayan faruwar wannan abin kwata-kwata na ji ta fita daga raina. Kawai ranta nake so.